بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. bayan haka ƴan uwa assalamu alaikum warahmatullah. Wannan shine haɗuwar mu ta farko a wannan tasha tamu mai albarka wacce muka buɗe ta, wato mai suna duniyar mu a yau. Ga wanda bai taɓa kallon mu ba sai yanzu, yana da buƙata ya koma ya garza ya danna subscribe da ƙararrawa domin samun bidiyon mu kai tsaye duk lokacin da muka dora. Akwai tashar mu ita ma wacce take tagwayen tashoshin mu, akwai da'awatul haq, ita ma za a iya komawa a danna subscribe don kuma samun ƙawataccen shirye-shiryen mu. Wannan tasha da muka buɗe mai albarka sabuwa ta zo da abubuwa masu ƙayatarwa, wanda daga ciki a yanzu za mu ɗan ba ku darasi guda ɗaya wanda yana daga cikin shirye-shirye da tsare-tsaren da muke a wannan tasha mai albarka. Shine shirin a ɗabi'un manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. A yau za mu fara shiri na farko a wannan ɓangare. Bayan haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance mafi ƙarfi daga cikin mutane, ai ashja'an nas kenan. Manzan Allah ya fi kowa jarumta, sannan ya fi kowa sauƙin hali. Yana daga cikin siffar manzan Allah mai yawan kyauta ne. Manzan Allah ya fi kowa yawan kyauta. Ba a taɓa tambayarsa wani abu ba, shi manzan Allah ya ce a'a. Baya kwana a gidansa akwai dinari ko dirhami, a ce wai yau ya ajiye dirhami ko dinari a gidansa ya kwana. In yayi saura ma da daddare bai samu wanda zai karɓa ba, har dare ya zo masa, to lallai sai ya koma gidansa har sai ya kubuta daga wannan dirhamin, ya je ya ba da shi, ya ce kai wannan dirhamin ba zai kwana a gidana ba. Saboda yawan kyautar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, baya barin abu ya kwana a gidansa. In ya dare ya zo masa, so yake, gaggawa yake, yayi sauri ai sauri, wanda mabukaci ne ya zo ya karɓi wannan, har sai ya koma gida ya fitar da shi ya ba wanda yake mabukaci. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin abinda Allah ya bashi, tun daga Allah maɗaukin sarki ya turo shekara guda ba abin da yake ci na daga abinci mai kyau sai dabino da sha'ir. Ma'ana bai taɓa samun wannan sha'ir da dabino ba, a ce an yi shekara guda ana cin abinci mai kyau a gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan sai ya nuna mana manzan Allah juriyarsa da haƙurinsa da ɗaukar duniya ba a bakin komai ba. Sannan yana daga cikin siffar manzan Allah ko kuma ɗabi'un manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, mutum ne mai yawan juriya da haƙuri. Sannan mutum ne mai tsananin kunya, yana daga cikin ɗabi'an manzan Allah sallallahu kunya, domin kunya tana daga cikin addini. Har ya fi ma macen da take amarya da aka kai ta ɗakin ta ranar farko, manzan Allah ya fito wannan tsananin kunya ɗin a ɓangaren abin da ya shafi rayuwa. Amma in ɓangaren abin da ya shafi addini ne, akwai matar da ta zo ta tambaye shi, ya ma'aikin Allah, shin mace za ta yi wanka idan ta ga irin abin da maza suke gani a mafarki? Maza ya ce ƙwarai ko inna Allah la yastahi min al-haq, hakika Allah ba ya jin kunya faɗa gaskiya. Saboda haka sai ya ce za ta yi wanka an ta ga ruwa, ma'ana ta fitar da janaba a cikin ta kenan. So a ɓangaren addini manzo Allah sallallahu baya kunya bayyana addini, baya kunya faɗan gaskiya. Amma ɓangaren rayuwa yana daga cikin ɗabi'a ta manzo Allah kunya da kawaici. A yi wani abun ya ji kamar bai gani ba, in dai ba haƙƙin Allah aka taɓa ba, to shi ne manzo Allah za ga ya nuna fushinsa saboda yana kishin Allah. Haka shi ma Allah maɗaukin sarkin aka taɓa manzansa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yana kishinsa, baya afuwa, baya saurarawa. Saboda yadda manzo Allah yake kishin Allah, haka Allah shi ma yake kishinsa. Saboda haka ɗabi'a ko kuma daga cikin ɗabi'un manzo Allah ya kasance mutum ne mai tsananin kunya. Sannan kuma khafidut tarf, ya kasance mai ƙarancin kallo, baya tsirawa abu ido ya ta kallo. Baya daga cikin ɗabi'an manzo Allah tsirawa abu ido, ka kafa ido akan abu kai ta kallo. Wanda yana nuna rashin kunya, domin kunya ita take sa baka iya hada ido da mutane, ko an hada sai kai sauri ka kawar, amma wani sai ya kafa ma ido. Baya kunya, baya kyaftawa,
to wannan baya daga cikin ɗabi'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah mai tsananin kunya ne, mai tsananin kawaici ne, wanda yana daga cikin ɗabi'unsa sallallahu alaihi wasallam. Sannan manzo Allah ya kasance daga cikin duk kallon da zai yi mulahaza yake yana tunani ne akan wasu halittu na Allah maɗaukakin sarki. Sannan ya kasance ya fi kowa yawan tawadu. Manzo Allah daga cikin ɗabi'unsa yana da gudun duniya, bai ɗauki duniya a bakin komai ba. Daga cikin gudun duniyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance shimfiɗar sama bai fi 'yan zira'i ba kaɗan, ba ta isassa faɗinta da tsawonta. Wannan shimfiɗa ta har in ya kwanta a shimfiɗa sai a ga ta yi masa irin tabar makaba ɗin nan. In ya kwanta sai a ga ta mai shati, ba katifa mai laushi, ba shimfiɗa ta alfarma, babu abubuwa na more rayuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ɗauki duniya a bakin komai ba. Duniya wa mal hayatud duniya illa mata'ul ghurur. Saboda haka manzon Allah an ba shi zaɓi ma ya zamto annabi mai mulki, mai kuɗi, mai waye, a'a yace shi dai ya zamto annabi bawan Allah, saboda duniyar ba a bakin komai take ba. Yana daga cikin ɗabi'un manzon Allah gudun duniya, ƙanƙan da kai ba ƙasƙantar da kai ba. Mumini musulmi baya ƙasƙantar da kansa a wulakanta shi a cikin mutuncinsa. Ƙanƙan da kai shine gudun duniya da kuma girmama mutane da nuna cewa kai ba komai bane. Kana nuna kuskurenka a koyaushe, kana neman Allah madaukakin sarki ya taimake ka, baka nuna kai ƙololuwa ka wuce kowa. Wannan yana daga cikin ɗabi'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A nan zamu dakata duba da cewa wannan shine haɗuwar mu ta farko. To insha Allah akwai ƙayatattun shirye-shirye a shirinmu na gaba wanda muka tanadar muku a wannan tasha ta mai suna duniyarmu a yau, wanda za mu rinka ɗauka abin da duniya take ciki a yau, mu gwama shi mu haɗa shi da irin rayuwar sahabbai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yaya muke rayuwa a yanzu da kuma ya manzon Allah ya rayuwarsa a da, sai mu gwada mu gani mun kauce wa tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko muna kai. Idan mun kauce sai mu gyara, mu haɗa mu ga menene daidai da rayuwar mu ta yanzu da ta magabata, tun daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai da tabi'ai da atba'ut tabi'in. Ku dai mutane ku ci gaba da bibiyan mu a wannan tasha tamu duniyar mu a yau, da kuma tashar mu ta Da'awatul Haq. Wanda bai yi subscribe a wannan tasha din da waccan din, sai ya kokari ya koma ya danna subscribe da kararrawa da kuma share ɗinsa zuwa ga sauran 'yan uwa domin su masu amfana. Muna muku godiya, Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum.